tattalin shinkafa ta akwai matsala. Mai gida da wure miyo taimakon mara karfi, ana shan wuya yau ga kuma shugabanni suna yin hali na ko'in kula. Kullum fama nake yi ina shan rana, ina shan zufa ke kuma kina gida baki ma tausaina. Daga zarar safiya ta yi zan dau hanya na tafi make ki duba tabbuna a cikin ƙaurina. Sai ka ce ma so kike in fice ko nisan tafiyar ba na yi zaki fara gwagwarmayar an taya wa buhuna. To ina miki gargadi ba batun wasa ba, ki tausaya wa kanki ki kare martaba dan buhun shinkafa yau yana wahala Allah. Ba kuma kaga idan ka duba ƙananan yara ne nake baiwa, sai kuma bako in ya zo ai ba zan yi biris ba. Ni alkhairi nake aikatawa don kai da ni ma duka, san ban yi zaton akai za ka yi korafi ba. Mai gida ka tuna ciyarwa akwai ta da lada, sannan jalla sarki zai daɗa yalwata ma ta fannin nema ka gane sila. Ina shinkafa ta ina shugabanni bayan ni nake jura zafin rana. Su suna ofis da AC ciki ni kuma ina ta faman da ko duba ki ga yanda ya karkatan bayana. Hakkin jama'a da nima da ke duka ya tare akan shugabanni, ke kwa a dole sai kin lafto shi jikina. Wallahi batu nake yi akan shinkafa ta, idan kika kara ɗakin gyatini na ki zaki ki kwana, ki gane haka.